san na aikata laifin da zan iya tafiya gidan prisoner ma ko rayuwata ta kare a can. Na yi nadama, amma duk da haka ina cikin farin ciki a ganin cewa na yi nasarar samun ganin gashi an shiga za a yi wa mahaifiyata wannan aiki. Ga wannan mukullin motar da na sace ne, ma dan Allah ko za ki sa a tafi da ni, ki min uzuri, ki min alfarmar tsayawa in san a wani hali mahaifiyata za ta fito bayan mai mata wannan aiki da aka yi. Wannan zai kasance shine alfarma ta ƙarshe da zan roƙe ki dan Allah. Tashi da kafafuwa. Ban zo asibiti ne don in kama ka ko kuma in sa a kama ka. Na zo ne mun yi magana da Allah ke bani labarin halin da mahaifiyarmu take ciki. Shine na zo in duba. Ban fahimci me kike nufi ba Safiya. Ko dai mahaifinki bai gaya miki abin da na yi a gidanku ba ne? Ka kwantar da hankalinka Kabiru. Mahaifinta ne ya turo ta a yanzu haka ma, ya ce ta zo duk abin da ake bukata a asibitin nan ta yi, in dai na kuɗi ne ya ba ta umarni ta yi, kuma ya gaya mata abubuwan da ka yi ya yafe maka, shi yasa kaga ta ɗauki kafa ma ta zo gurinka. Na gode sosai Safiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi ke da mahaifi. Doctor, hope the operation was successful. Alhamdulillah, the operation was successful. Alhamdulillah. Ta samu lafiya insha Allah. Alhamdulillah. Kuma nan ba da jimawa kaɗan ban Allah yadda za a da ita ɗaki. Mu je mu gyara mata ɗakin ke. Ba fa ɗaki ne irin na gida ba fa. Mu nan ɗakunan ma koyaushe a gyara suke. Sai dai fa bara a bari ka ganta da yanzu. Saboda ana so ta ɗan samu hutu ta samu nutsuwa. Ana da shan da ya fi ɗakinta za ka iya zuwa ka ganta. Okay, doctor. Dalla ina so in ganka. Ga wannan kuɗin da makullin motar nan, kuɗi ne dama da na je na sato wa baba don in zo in samu biya kuɗin asibitin nan. Sai kuma na je account department aka ce kin riga kin taking care of the bill. So shine na ce bari in kawo miki don ki mayar ma baba ki ba shi hakuri. Kabir kenan. Wannan kuɗin ai sun riga sun zama rabonka. Ka bar shi, dama ina da niyan baka jari. Amma mu kullum motan baba ne. A inda ka karba a nan zaka je ka mayar mishi. Idan ka gama zirga-zirgar asibiti zaka zo ka dawo mishi da motar shi har gida. Wannan ai duk ba wani abu bane, kamar yadda na faɗa maka a farko, dama ina da niyan baka jari. To idan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bata lafiya, sai ka zo mu zauna mu ƙarasa magana. Cikin? Jiki da sauki. Kina son abinci kuma mama? To ai ya kamata kike cin abinci saboda ki samu ƙarfi. Kin san baki cin abinci fa bara ki samu ƙarfi ba. Ya kamata kike cin abinci ko baki jin daɗin su.
Bakina ne na ci abincin sai bana jin ɗanɗanon abincin a baki na shi yasa. To mama ga su lemu nan da ayaba an kawo miki ai ya kamata kike ci saboda zaki samu taste a bakin ki ko? Mama ya kamata ki ci ayaba kina shan ɗan lemu da ayaba saboda bakin ki ya miki taste. To mama ki daure ki cinye wannan duka. Bari in je in dawo zan da an sake ku baki. Allah ya sauwa. Ki cinye fa. Kusa da ni mina, ka zo ka zauna kusa da ni. Ko ba ka farin ciki na warke ni? Mama, shin anya kin san me ko bakin ke furta yanzu? Ni kwani na san me baki na ya furta. Saboda kowace uwa tana bukatar ta ga kowane ɗanta kusa da ita ko kuma ‘ya'yanta su ji ɗumin jikinta. Ka zauna kusa da ni kawai abin alfahari na. Ya Allah, ku gode maka da ka nuna min wannan ranar tun ina raye. Yau ni ne na ga murmushin mama, ta kuma kira ni da ɗanta, ta kuma ce wai ni ne abin alfaharinta. Ya Allah, ko a yanzu ka ɗauki raina, an san burina ya cika. Ina mai neman ahuwa a gare ka Kabir ɗana, don Allah ka yafe min. Duk abin da ka ga na yi maka, ba wai ba na son ka ba, kuma ba wai a'a na sane ka ba ne. Sai dai don dole da kuma ɓacin rai a cikin zuciyana. Da ya jima yana mini ciwo tun ina da cikinka, ka yafe min ɗana Kabir. Yau zan tsayar maka dalili da yasa na ɗauki sana, na ɗaura maka tankara kara. Kuma nake maka abubuwa kamar bana kaunar ka. Wallahi ba na maka bane don bana kaunar ka, sai dai don daule. Gaskiya abin da ya faru shine tun ina da cikinka mahaifinka ya gudu ya bani. Ya gudu ne sanadiyan abin kunyan da ya aikata a ƙauyenmu. Ya ba ɗaya gidan ne ba da wani sana'a sai shaye sai kuma sace-sace da abubuwan banza wanda addininmu ma bai halatta mana ba. Abin haushin shine duk abin da yake yi bai dame shi ba. Abin nufi shine abin kunya da yake yi ko a jikinsa baya damunsa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana baiwa Allah me kike wani duba haka lafiya? Na shigo ne in duba ban sirrin mijin naki kuma ban gan shi ba. To ki gaya mai duk inda kika boye shi zai fito ko kuma ki ma ci mutuncin ki. Kanwata zai biyo yayi wa ciki? San kazan da ya mun ma kwanaki bai ishe shi ba sai ya biyo kanwata yayi wa ciki ko? To ki sani ki gaya masa idan yana cin kasa yake yayi ta shuri. Idan ya saba yi wa kannan wasu ana kyale su to ni ba zai yi wa kanwata ya sha ba. Ki gaya masa za mu shiga kotun da shi. Shiga uku. Wai me yasa Lado zai rinka min haka a rayuwa? Kullum zagi yake ja min niyya zan yi da raina. Shiga uku na lalace.